billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Kamar kullum ni ne naku Abdulhamid Ibrahim Yahaya. Allah subhanahu wata'ala mai kowa mai kuma ya bada dama da iko da muna fito da ta al'ummar duniya. Kamar inda Allah subhanahu wata'ala cikin Qur'ani yake cewa fazakir fa inna zikra tanfa'ul mu'minin. Ka tunatar domin tunatar babu wanda take amfana sai mu'mini. Alhamdulillah, tunatar yau da zan yi akan wani hadisi na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadisin an karbo daga Abdullahi bin Mas'ud radiyallahu ta'ala anhu. Qala yace qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam Annabi Muhammad tsira da amincin Allah tabbata a gare shi yace annasu rajulani, mutane dai guda biyu ne, aliman wa muta'alliman, malami da mai neman sani, kuma fil ajri sawa'u, suna da lada iri daya, wala khaira fi ma bainahuma minan nas, babu alkhairi tsakanin ragoyin mutanen. To jan hankalin da zan yi a kan wannan hadisi na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shine jan hankali ne wanda wannan hadisi yake mana akan muhimmanci da girma na neman ilimi. Hakika neman ilimi, ka zama malami ko kuma mai neman sani abu ne mai matukar muhimmanci a matsayinka na musulmi. Kada ka zauna ka ce kai ba za ka zama mai neman ilimi ba ko kuma kaza, tunda ai sai ka zama mai neman ilimin za ka zama malami. Saboda haka Allah subhanahu wataala da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sun ja hankalin mu akan girman neman ilimi. Yana da kyau kada ka kasance wanda baka kokarin wajen neman ilimi, domin neman ilimi ne abu ne wanda yake mai muhimmancin gaske. Gashi nan dai mutane dai guda biyu ne, ka dubi girman dan adam a duniya. Wala kada karramna bani adam, amma dan adam din amma Annabi ya ce mutum biyu ne, malami da mai neman sani, malami da mai neman sani. Saboda haka ƴan uwa, ina fata wannan jan hankali zai amfanar domin darajar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ya sa wannan abu da muke kokarin isarwa ga al'ummar musulmi ya sa ana aiki da su domin daraja da martaba irin ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akhir da'awana alhamdulillahi rabbil alamin. Bisalam, huta lafiya daga naku Abdulhamid Ibrahim Yahaya.